To mutuwa dai a cikin masana'antar Kannywood sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda malam ya riga yayi magana kafin mu je kan malam ma mu je waccan magana da malam yayi akan jaruman da suke cikin masana'antar Kannywood. Ya fara yin magana akan mace-mace da suke faruwa a cikin wannan masana'anta. Wanda a wani lokaci da dama ko kuma a baya an zargi wasu mutane da suke cikin masana'antar Kannywood akan waɗanda suke rasa rawukansu a cikin masana'antar Kannywood. Wasu mutanen suna ganin rashin kai zuciya nesa ne da wancan mutane suka yi magana, ko kuma rashin tauhidi ne da tabbatar da ko kuma miƙa wa Allah dukkan al'amura idan wani mutum ya mutu. Wasu kuma suna ganin cewa a'a ba wannan kaɗai ba ne, akwai wani abu da yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa. Wannan abin da yake faruwa ya biyo bayan lokacin da jaruman masana'antar Kannywood suka dinga yin azdan, ma'ana da ya mutuwar da ta dinga zuwa a cikin wannan masana'anta ta ɓangaren hatsari ne. Da jarumi ya rasu abinda za a fara tambayar ka hatsari yayi ko me ya faru, abinda za a tambaya ki akan wannan magana tun muna iya bada amsa har muka dawo ba ma iya bada amsa, sai muka ga to kuma masu sauraron mu ne ya kamata duk inda zamu binkito gaskiyar al'amari mu binkito don gaya musu abin da yake faruwa don mu sauke su akan zato. Wanda kamar da kowa ya sani dai muna kawo muku wannan shiri ne a cikin masana'antar Kannywood. Muka gaya wa mai sauraro in yana da bukata idan da subscribe ɗin nan da kararrawa dukkan abin da yake faruwa a cikin masana'antar zai gani.